Ka dai ji abin da nake gaya ma. Ƙwarai ma kuwa. Duk lokacin da ka ji malam mai ahalari ya ce waya kifa, to yana nufin ka tsaya. Inda aka umarce ka to a nan wajejen ka tsaya. A daidai gurin ka tsaya. Ba wai tsayawa irin wai ta tafiya ka tsaya ba. Na ɗauka idan ina dirka a guje. Kuje wajen malam. To kuje wajen malam. Har a zo a yi iskanci a garin nan. Kan ƙauyen nan ba wanda ya isa raina ma. Ga malam nan. Kuje wajen malam. Kuje wajen malam. Salamu alaikum. Sannun ku da Salamu alaikum. Allah ga wallahi ba za ta yi ba. Na rantsa ga Allah. Ya za ya rena mu hankali. Dakata. Me yake damun ku ne? Kun zo gaban malamai ba ku san kun zo gaban su ba? An gaya muku a gaban malamai ana malam dakata ka ji. Ka sake ni malam. Ba za ka sake dalla ba abin da zan baka. Wannan ai hauka ne. Ni fa wallahi sai an biya ni. Kaga dakata. Da kuka zo nan wajejen kun zo nan ne kuma idan man da nan wajejen gidan dambe inda nake bada karatu ko muke kawai. Allah ya gafarta malam. Ni kuɗi na kawai za a biya ni. Kai yanzu malam yana ita malam ta fita ka girma. Dakata ai muku alƙalanci. Menene yake tafe da ku? Yawwa ni dama abin da nake so in ji an ce kenan. Wai malam wannan bawan Allah ne banda ya rena mun wayo. Na ganshi yana kirkici da kaya wai yana so ya dora ya kasa dorawa. Shine nace yazo ya kira ni yace in zo in dora shi. Da nace mai me zai bani yace zai bani babu. To kuma na riga na dora shi nace bani babu ta yaki. Dan haka ni yanzu babu ta za a bani sai an bani babu ta ba kuma zan yadda ba sai an biya ni. To dakata a baka. Ina zuwa. Kai haka kuka yi da shi? Haka muke. Haka kuka yi da shi? Yawwa. Shi dai mai gaskiya a bashi gaskiyarsa ko da ta kare ce. Shikenan. Kai yanzu babun ka kake so a baka babu nake so a bani. Shi yasa ko? To shikenan. A bani babu ta. Abin da ya kamata kenan kawai. In an so a zauna lafiya a ƙauyen nan. Shikenan. Yawwa. Yanzu abin da nan. Yanzu daga nan wajejen ka dauki abin da ka gani. Yawwa. Shikenan. Saboda Allah fa. A'a. Yo ai babu na gani. To ka dauki babun ka mana ka tafi ka ba mu waje. To ta babu ka ce za a babu anan. Ka san ba daukar babu zaka ce baka babu? A'a. To ba ciniki muke da shi yace zai bani ba. Saboda Allah. Malam wannan iskanci zai mana. Wai Allah.